za ku haƙuri fa kuna ga kamar na dame ku don na yi bidiyo ɗin da yawa, wani zan tura wani ba zan iya tura ba don maganganun da yake ciki. Ku yi ado, ku yi wanka, gari na wayewa kafin mijin ke tashi daga kan gado ke ga matsakin riga shi wanka kin sa kaya. To idan ya tashi daga baccin nan, kwalliyar da kika yi dinan da shi zai wuna idan shi har kwanciyar bacci. Idan mai zuwa kasuwa ne ko ofis, wani yana ofis ma zai iya dawo da ya ƙara kallon ki, to da kin san yana da kafin ya dawo kin sake yin wani adam. Amma ki sani adon yamma na dare kafin kwanciya shi wannan matsu ne, dole ne ki sa wizi a jiya. Ba wai yara kaɗai ke sa wizi ba, ki sa wizi ki fito da kaya shine magana. Amma ki ta ɓoye kaya a cikin gida a cikin hijabi hajiya, ai sai a hankali. Ya gama ganin kaya a waje, ya kamata ya zo gida ya ga manyan kaya wanda yake nashi ne, halallin shi ne. A duk kun bi kuna yuku a cikin gida ma wasu suke sa. A gida hijabi kai da mijinka ba dole bane, in zaka fita sai ka sa karfi ko ina ka Allah ya ce. Ba a tsohuwa fa a Ghana. Muna a Najeriya ne ake kallon mace a ce mata tsohuwa, babu a Ghana. Ni ba da Ghana muke, na dai san wannan labarin. Da aka ba su wasa da kansu. Kanki kai zama mai datti yana wari, bakin ki zama baki a brush yana wari, amma ta yi wari, karkashin nono ya wari, balle can uku. Ba zan ƙara sawa. A kula da ko'ina, kowanne yana da abubuwan shi, ana sai da. A kula da ko'ina, ki tabbatar da ko'ina naki ba inda yake ansa, ko'ina naki na ƙarshi ne, mijinki zai ƙaunace ki. Ki matse sosai, ki yi packaging, ki matsa ko'ina, ki fito a mace. Babu wata mace mummuna fa, sai dai idan bata ɗau wanka ba. Idan ta wanka kyau za ta, babu mummuna wallahi. In ga ya ce wancan ta cika muni, bata ji kaya ba ne. In ta ji kaya ma ba za ka san inda muni yake ba. Ba wai ina maka saboda na abu, ni ina son matanmu ne su goge, su sa'in sa da na wajen, a ga wa zai kwace da mai shi da mara shi.